Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan wa musulmi ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Ni ne Adamu Zubairu wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. Game da kalamaina da ake yadawa a social media a matsayin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lafazin ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta zuwa ƙarshe, ina sanar da al'umma cewa ban yi waɗannan kalamai da manufar ɓatanci ko rashin ladabi ko ƙasƙantarwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba. Ina ƙudurta cewa babu wata halitta mafi daraja da girma cikin halittun Allah da ta kai shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalamaina ba sa ɗauke da wannan ma'ana, ban yi niyyar haka ba, ban nufaci haka ba. Abu na biyu, ‘yan uwa, shine kalaman da na yi zuwa ga hukuma, ba na nufin wato kira zuwa ga fito na fito da hukuma ko kuma ja-in-ja da hukumomi, bal ina mutunta su kuma ina amsa kiransu a duk lokacin da suka yi kira. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, ina ba da haƙuri ga duk wanda hankalinsa ya tashi ko ya ji ba daidai ba, gwargwadon yadda aka yada waɗannan bayanai aka gabatar da su ga al'umma. Ina ba wa jama'a haƙuri baki ɗaya cewa ban yi waɗannan bayanai da ita wannan manufa mai muni ba, na yi su ne da kyakkyawar manufa ta isar da wani saƙo na addini. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A ƙarshe ina kira da kwantar da hankali kuma a zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.